Waƙe domin shahida, domin akwai amana. Da safe aka ce min nakin sauka, dankin ya sauka. Shahida, ɗan makaranta shahida. Yau makaranta kin ƙare, gashi muna murna. Ɗan makaranta shahida. Yau makaranta kin sauke, magashin muna murna. Ɗan makaranta shahida. Ɗan makaranta shahida. Yau makaranta kin sauke, magashin muna murna. Mai san cikon mutunci lallai yayo karatu, ilimi gyaran tunani mai shi ne zai kaɗaitu. Yau shahida kin dace, kin samu ilimi, ki zama kina ji da shi, ki zama aiki da shi, sai saki nazari, sai kare ƙimarki. Shahida idan kin gane Allah ya yi maki baiwa ta ilimi, kowa ya shaida kin sauka. Shahida kin dace yar baba. Ɗan makaranta shahida. Yau makaranta kin ƙare, gashi muna murna. Ɗan makaranta shahida. Yau makaranta kin sauke, magashin muna murna. Ɗan makaranta shahida. Ɗan makaranta shahida. Yau makaranta kin sauke, magashin muna murna. Ko gida ma suna ji da ke, kin yi ilimi kin dace. Duk inda za a je sai da ke, kin samu baiwa ta ilimi. Ba wanda zai zo ya miki gori, muna ta murna game da shaiwa. Ko ifrit bai tsallakewa, na yi waka domin sauka, kyauta ce a gurin shahida. Kare ta kiran shahida dan waka ba wasa ba. Yan makaranta kin yi ilimi yar mama, kin sauka. Shahida, ɗan makaranta shahida. Yau makaranta kin ƙare, gashi muna murna. Ɗan makaranta shahida. Yau makaranta kin sauke, magashin muna murna. Ɗan makaranta shahida. Ɗan makaranta shahida. Yau makaranta kin sauke, magashin muna murna. Yes, alhamdulillah ala ni'mat rasul. Shahida, na miki fatan alkhairi na gama makaranta da kika yi. Do ba gamawa kika yi ba, amma dai za mu ɗauke shi kamar gamawa for now. Kuma muna miki fatan alkhairi, level ɗin da za ki taka gaba Allah ya kare ki kuma ya sa ki gama lafiya. And I also like to show up my appreciation with the way you handing me up, with the way you've been greeting me, the way you been respecting me as a teacher and a brother at the same time. Thank you very much. And for those who are listening to us and who follow us every now and then, I'd like to say thanks and God bless everyone. And here is my number for those who are interested in our follows. Then we can still chat on 07032729581. For Instagram, it's K+_. For Twitter, it's also K+_. And for Facebook, it is Muhammad Kabir J or Kabir J. The two are on my Facebook account, so we can chat up there and share together. Thank you very much. My regards to everyone. And I'm still Kabir, popularly known as K+. Thank you.